Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ga ci gaban labarin matashiya. Den sai ta miƙa mai iPad ɗinta ta wuce tana wurga duwawunta ta ko'ina ta nemi waje ta zauna. Suka gama diskozin komai ya gaya mata ran da za su zo a tura musu kayan. Tashi ta ɗauko handbag ɗinta ta wuce tana fita Ali ya ja numfashi abinsa, abin ya ɗaga mai hankali. Bai taɓa bizito mara kunya irin wannan ba, duk da dai shi ba shiga harkan mata yake ba. Ya kada kai ya ci gaba da duba fayil ɗinsa. Can an jima lokacin tashi daga ofis ɗinsa yi. Ya ɗauki kiɗin motarsa ya sa aljihunsa ya fito daga ofis. Ya wuce ya dubi lafiyar kamfani ɗin sannan ya cewa PA ɗinsa ba zai samu zuwa gobe ba. Ya rubuta mai duk wani abin da ya kamata idan ran da ya zo sai ta bashi. Ya wuce ya nufi motarsa, a hanya ya tsaya a Coldstone ya siyi musu askirim da shi da mamarsa da Hanifa. Yana shiga gida, Hanifa ta rungume shi, ya Ali welcome, sai yanzu ka dawo? Ta karɓi abubuwan da ke hannunsa, shi kuma ya yi murmushi ya ce, wallahi Hani, aiki ne yi min yawa a ofis, ita kuma mami buɗar bakinta sai cewa ta yi. Wake Hanifa yaushe zaki girma ne? Duk sai suka yi dariya dai aka wuce wurin. Bayan sun gama shan askirim ɗinsu, Aliyu ya tashi ya ɗau abubuwansa zai nufi ɗakinsa sai ya tuno zai yi tafiya gobe, kuma bai gaya wa mami ba. Sai ya ji ya ce, mami na manta ban gaya miki ba, gobe fa zan je Kano akwai mitin ɗin da za mu yi a ofis in Allah ya kai mu. To Allah ya kai mu Haidar kuma Allah ya bada sa'a. Washe gari da safe karfe 11 Aliyu ya fito ya gama shiri. Ya fito da box ɗin shi, dama ƙa'ida ne idan zai yi tafiya bodyguard ɗin shi suna zuwa don su yi escorting ɗin shi. Yana da bodyguard wanda shi baya so suna bin shi duk inda zai je kamar wani yaro. Amma baban shi kafin ya rasu ya ce duk inda zai je kada ya yi wasa da security. Ya Aliyu har ka fito kenan baka yi breakfast ɗinka ba? A Hanifa karki damu, idan na je Kano zan ci abinci. I am okay for now. Ina mami take? Gani nan Haidar, tun ɗazu security ɗinka suka zo za ku wuce. To mami sai na dawo, ya yi hogin ɗinta sannan ya ce. Sannan ya je kusa da Hanifa ita ma ya yi hogin ɗinta. Hani, take care of yourself, kin ji ko? Na bar security guda ɗaya duk inda za ki je ya kai ki. Kuma ya jira ki kin ji, and if you want anything just call me, okay? For now ga wannan, you can use it. Ya buɗe jaka ya ciro bandar ɗin mai kakkun 500, har na 150k ya bata. Ta yi hogin ɗin shi ta ce thank you brother, I love you. Ya yi murmushi ya juya wajen mami ya ciro ATM card ɗin shi na UBA bank ya bata. Mami gashi in case if you need some cash. Suna isa airport suka hau jirginsu private jet suka wuce Kano. Suna isa Kano dama already an haɗa convoy ɗin da zai ɗauko shi daga airport. Suka wuce guest house ɗin shi, ya yi wanka ya huta ya ci abinci. Ya kwanta a kan gadon ɗakin ba abun da yake tunani sai baban shi wanda maƙiyansa suka kashe shi. Shi dai har yau ya kasa gano su waye suka yi wannan abun. Yana damun shi matuƙa, yana cikin tunani sai wayar shi ta fara ringin, sai ya dawo hankalinsa ya ɗauki wayar ya ga PA ɗin shi ne ke kiransa. Hello sir, Alhaji Hashim is here to see you. Okay, let him in. Take him to my parlor. I will be here in a jiffy. Okay, thank you sir. Aliyu Mustapha Tahir, yawan biloniya, Senator Hashim ya faɗa. Mana murmushi ya ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Nice to meet you again. Ai na zata ba za ka bari a shigo da ni cikin gidanka ba. Na ji labarin yau ka shigo gari, ga dukkan alama ma ka gaji. Yau na shigo ɗazu da rana. An nuna lafiya, ya gida, ya aiki Aliyu. Ya faɗa yana ɗan ɓata rai. Lafiya yaron Mustapha, wato kai ne ka gaji babanka kenan. A lalle gaskiya ne. Ya naga kana ɓata rai ko dai gadon ne bai ishe ka ba. Shi dai Aliyu shiru yayi yana jin Alhaji Hashim. Wai ya naji kayi shiru ne ko uban naka ya hana ka yin min magana ne kafin ya rasu? Nan fa aka fara
Zuciyar Aliyu ya tafasa sai ya fara ihu yana faɗa yana zagin Alhaji Hashim. Karfa ka ga na yi shiru Alhaji, ba tsoronka nake ba, girma kawai nake baka, amma tunda kai baka da kirki ko kaɗan gwara nima in yi maka irin nawa rashin mutuncin. Banda zagina da gaje kana yi a wajen manyan garin nan bai ishe ka ba, sai ka zo har kan fuska na ka zage ni da mahaifina da wanda ya rasu? To wallahi baka isa ba, idan har ka sake zuwa gida na wallahi sai na sa an kulle ka. Na faɗa maka iya nawa. Security ku zo ku fitan mun da wannan mara mutuncin. Ali ya ɗaga murya ya faɗa, shi dai Alhaji Hashim shiru yayi yana murmushin mugunta. To ba sai sun zo sun mun koran wulakanci ba, zan fita kuma zan sake dawowa, wannan ba da daɗewa ba. Alhaji Hashim ya tashi ya fita. Ali dai ran shi a ɓace, fuskarsa ta yi ja, idonsa ma haka. Ya tashi ya shige ɗaki ya ce kar a dame shi, kuma kowaye ya zo a ce baya nan. Shi dai ran shi a ɓace, gashi mami ta ƙi gaya mai menene haɗin baba da Alhaji Hashim. Nan take ya ɗau wayarsa ya kira mami. Hello mami, faɗi muryarsa duk damuwa. Na'am my lovely son, ya aka yi, kun isa lafiya? Ya naji boss ɗinka haka, are you okay? Mami, waye Alhaji Hashim? Nan take gaban mami ya faɗi. Da dukkan alamu ya je gidan Haidar yau. Kaga idan ka dawo za mu yi magana, ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka dai, yanzu mami ta faɗi, muryar ta na rawa kamar za ta yi kuka. Ina, shi dai Aliyu bai ji ba, sai ya sa ihu, mami ki faɗa min kan raina ya ɓaci a kanki, just tell me what you know mami, tell me. Yana faɗi yana kuka, idan baki faɗi min ba wallahi ba za ki sake ganina ba har abada a rayuwa. Who the hell is him? How dare him insult my late father? My blood father, someone that care about me. And who is he, mami? Who is he? Kawai bai tsaya wani ba da ansa ba. Yan uwa ku biyo mu a ci gaban wannan labarin. To jama'a, mu haɗu a part 2 inda za mu ji waye Alhaji Hashim. Shi dai Haidar Aliyu yana cikin damuwa. Mami kuma za ki yi bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.